Masu kallon African TV a faɗin duniyan nan nake muku sallama. Suna na Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal. Wancan satin mun taɓa yadda mutum zai motsa jiki wanda aka yi masa aiki a gadon bayansa. Wannan kuma wanda aka yi wa aiki a bayansa ba zai yi wannan motsin ba, sai dai wanda ba a yi wa aiki ba. Wanda aka yi wa aiki in dai ba likita ya bashi tabbacin ya warke ba sa wannan motsin. Wanda ba su yi matsala ba su za su yi. Ga yadda za a yi. Za mu kamo hannunmu haka. Kowa ya kamo kafa guda ɗaya. Ajiye gwiwarka sosai. Wannan hannun sai ka ɗaga shi. Sai ka sa shi a bayan wuyanka, ma'ana bayan ƙeyarka ko bayan kunnenka. Wannan hannun na sama zai je ya taɓa ɗan uwansa, kuma goshinka zai taɓa gwiwarka mu je. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Sai ka ɗago. Sai mu koma ɗayan. Sai ka ɗaga wannan. Sai ka danno shi. Sai mu ƙasa. 1. Wanda bai je ba sai in ƙarisa shi. A gida sai ka sa iyalanka ko yaro ya danna ka. Ya ka ji babban baƙonmu? 1. Me ka ce? 2. In ƙara danna bai ba ko? Ya yi daidai? 3. Ya wuce ko? 4. 5. 6. Ya dai nura? 7. Ya yi? 8. 9. 10. Sai ku ɗago. Sai abu wanda za mu ƙara taɓawa, ko 'yan bal, ko masu gudu, ko masu motsa jiki. Da yawa jijiyan nan tana ɗan riƙe musu. Sai ji ƙafar ta riƙe. Wani motsa jiki za ka yi domin jijiyar ta saki, ba tare da ka sha magani ba. Sai mu zauna. Idan ka buɗe ƙafar, sai ka kamo ƙafa ɗaya, sai ka sa hannunka, sai ka jawo ta, sai ta zo daidai kunnanka. Kaga inda na yi? Kai ma i haka. Muna 1, mun zo 2, muna 3, mun zo 4, ƙara janta, muna 5 na bayan fili, mai kallo na a TV. Mu je 6, 7, 8, 9, masha Allah 10. Sai ka ƙara ɗauko ɗayan. Jata 1, 2. Idan ba za ka iya ba, tunda ina da baƙo, barin ɗan yi masa, mu gani 1, 2, to barin ƙyale baƙo na 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Sai ku zauna. Kafin lokaci ya cin mana, a jiya African TV ta ba da sanarwa, duk wanda yake ajiya a banki ya je ya kwashe kuɗinsa a bankin ya kai wa 'yan uwan amaryarsa su ajiye masa, ya fi kwanciyar hankali. Masu sauraron mu kowa ya ɗaga kafafuwansa, mun je bakin banki, mun buɗe but ɗin motar mu, za mu kwaso kuɗi ji African TV, mu je 1, miliyan 1, 2, 3, 4, mu ga wanda ya fi son matarsa, za mu ga wanda ya fi son amaryarsa. Za a kai wa 'yan uwan amaryarka kenan. Muna 1, muna 2, kana son ta, muna 3, muna 4, kai lalle ana son amaryar nan, muna 6, muna 7, muna 8, 9, 10, sai a huta. Wato na ga alama kuna son amaryar nan taku, kowa ya kwashe kuɗinsa. To mu je na ƙarshe, mu ɗan riƙe kafar, mu je 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, masha Allah 10. To masu kallon mu, da wannan muka kawo ƙarshen wannan shiri, sai ku saurare mu wani lokacin da izinin Allah. A madadin African TV3 nake muku fatan alkhairi. Sunana Coach Munzali Ali Sadiq Kofar Mazugal Dala Local Gamman. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.